sakon uku na farkon bidiyon ka shi ke hana ka zuwa viral. So da yawa ina ganin content creators musamman ma na arewa za ka ga ana fara bidiyo sai mutum ya fara bidiyo da gabatar da kansa. Hello, ni ne wane kaza. Ko kuma assalamu alaikum, ni ne kaza da kaza da kaza da kaza. To kafin ku je ku ce Adam ya hana sallama, shi sakon uku da kuke gani na bidiyon ka ya kamata ka ja hankalin mutane ne, ka faɗi abin da zai motsa mutane zuciya, ka faɗi abin da zai ja hankalin mutane ko ka nuna abin da zai ja hankalin mutane. A maimakon ka fara bidiyon ka da hi, hello ko kuma assalamu alaikum, ni ne wane, ka faɗi wani abu. Kamar yanzu ni misali in zan fara bidiyo na zan ce abubuwa 5 da yake hana ka zuwa viral. Assalamu alaikum, sunana Adam El Yakub, ni ne kaza da kaza da kaza. At least na ja hankalin mutane kafin in gabatar da kaina. Abin da ya kamata ku yi kenan. Shi yasa sai ku ga sakonku komin muhimmancin sa baya zuwa inda ya kamata, saboda me kuna farawa da gabatar da kanku, wanda ya kamata ku fara da jan hankali, sannan in har dole ya zama dole sai ka gabatar da kanka, bayan ka ja hankali sai ka gabatar da kanka. In bidiyon na ya taimake ko yaya ne, ka tabbata ka yi following ɗina sannan kuma ka yi sharing da wani da kake ga yana buƙatan wannan bidiyon.